ta ingin biyata kina minta masoyiya ta ni da kina aminta ibani so ko zuciya ta huta so na akwai gunki zuciya na karanta kar da ki so da shi ne manufata ta aje kankanta in har kika bar ni kin wauta domin ya shige jini hanta in ke ka guje ni zana bata ke zan kira sanadiyata ki so ni kawai shine mafita ke bani lafiya mai zaga duniya masoyiya so ne a zuciya yake taban wuya du sanadiyar masoyiya dan Allah ki saya ina ta magiya kan nake bar ni sarauniya so ne yake waya ya shiga zuciya ya bi jini har jijiya zaci zancen kana mince a yanzu na gane na dace amma fa kunnu mu sai sun kullunce da zancen masu yanke zuce sanda kake bi ne ai nasara ce ta karuwa wurin mu ayi taro aure da ke za ya faro wurin biki za ya tsaro abokanai za su taro a daura auren amaru amarna mace za ta karo ni da kai za mu jero da ni da ke za mu auro Shin kana buƙatar farin ciki da kaucewar baƙin ciki? Shin kana buƙatar nishaɗi? To nemi ni El Mahmud TV. Shirye-shirye akan ilmantarwa da wa'azantarwa sanan da waƙoƙi masu ratsa zuciya.